na biki zan yi zama a gare ki yarinya mai keke amsa so na baki wannan magana da ne yanzu har ya kai minti uku oga see you ya za ka gane ni ya kai minti uku kana nai you are there say I love you kana bude do kama na maso washa kukuli I love you you are there how you go take no bring my 10 naira back don't waste my time. Okay, if I come back I will give you the 10 naira. Idan ka dawo ka ba mu 10 naira na yalla idan ka dawo ka ba ni 10 naira zan shi da rigaga zan baka I will come out your shirt zan baka. See kai come I will pay you if I come back. I said come 10 naira what sana me abin signing akan 10 naira oga 10 naira zan yi signing. Idan ka mutu duje mu kana baba ka na yobe mu kudi namu ma 10 naira we never less for ground abai ka sana sign 10 naira sana I not play with money. If you die my money go come out. nan ne gidan da Allah Sadiya nake son gani. Allah sarki yanzu nan Sadiya aka dauke ta a mota wallahi yanzu nan kaga sabon mun taya motar su dan dama zaka duba titi da zaka hangi motar idan ka santa lafiya ne ko Sadiya zuwa na yin ce miki da masan da zuwa Sadiya ki saurare ina son ki fahimci cewa ba laifi bane in ce ina son ki kuma ba kan ki faro ba dan uwa ya ce wa yar uwarsa yana son ta saboda haka ina roƙon ki da addan Allah ki amsa ta yadda na miki. Samir, ba laifi bane dan na ci wani ya riga ka, kuma ba kanka faro ba dan yar uwa ta ci wa ɗan uwanta. Ya hakuri. Saboda haka dan Allah dan Annabi da rana ne kamar irin ta yau, ni kakka sake mai irin wannan magana. Dan Allah. Assalamu alaikum. Kuna nan ciki? Yawwa, Sadiya. To idan kika shiga ki fito da ledarki a wani direba yana waje yana jiran ki zai kai ki gida. Gida za mu tafi? Allah bismillah. Samir. Ya dai? Ba komai. Kai.
ba to dai malamin ce yau dai da yake dai rana ce ta ba ka sani ko lafiya yana ciki ba yana ciki yanzu ya dashi ma bai dade ba Ana wannan al'amari na yaran nan daban mamaki yake. Allah ya sa dai ai da wannan abu da su dai Allah ya tabbatar mana. Amma fa zamani ya zo da canji. Mu yanzu lokacin mu ina aka irin wannan abu. Zamani ko dan irin kunyan nan ba sa ji. Dan Allah da ma'aikinsa ka yi haƙuri. Wallahi Alhaji ne ya tura ka ɗauko sabanin da aka samu jiya. Sadiya, mutum biyu ina haɗuwa da su sun zo neman ki. Ya kamata ki min bayanin halin da ake ciki. Idan ba za ki iya tafiya da ni ba ne ki sanar da ni. Sai in san halin da nake ciki. Ba haka ba. Saboda ina ta wahalhalu a sanadiyar soyayya ki. Abin da yake faruwa, mahaifiyata ce take so ta aurar da ni a danginta. Shi ma mahaifina yake so ya aurar da ni a danginsa. Shi ne suke ta tura ni wajen danginsu. Ni kuma kai nake so. Sadiya, na fahimci halin da ake ciki. Saboda haka na miki uzuri. Bari, za mu tafi don kar yi mana fada, amma don Allah ka zo da yin ina son ka. Jayayya kauna na shirya ni kogi zallin kaya ni ki bar yin sanya ni yarinya da biyayya babban zane in duniya ta yi daɗi sai ba ka tuna da ba. To kai idan ana tunanin lahira me za a yi? Ko motsi ba ka yi ba. Ba abin da za a yi. Ta shiga mu shiga daga cikin mutirata. Kana mini kama dawa timiri wai sunan wani kamfani wai shi. Yau za ka raka ni lamiyi sai ka hiya. na so in canja aiki. Yanzu tafiya za mu ko kuma Ke? Wane ne ce kina gidan nan? Tabi, nace wa ake zuwa gidan? Ina za ki? To. Ke ce kika ce ta dawo. To akan wani dalili? Dalilin da ya sa ta je gidan yata, ka tura aka je aka ɗauko ta, ka kai ta gidan yan uwanka danginka. Ni ma shi isa na nuna fawata na aika aka ɗauko ta aka damun da ita don in ga kwalla na haifa wanda ta zauna kusa da ni. Haka ne. To shi kenan. Hello? Yaya ne? Yawwa. To yaya abin da nake so nake yi daga nan zuwa ranar asabar ranar sati kenan ka turo a kawo kayan lefe na auren yaran nan. Ya a ba komai yawwa in yi so ba shekaru sai a daura auren ni kuma ka bar mun komai kawai an ba komai yawwa to madalla da ne ke zance Shewa dila nake yi. gaba Wallahi.
anti ina gajiya madalla a'a wannan abin da ma ya sa ni kira yake a waya ai kokari lalle duk abin da ake yi a kawo kayan lefan nan na Hassan a'a kawai sauran maganar duk zani bai san me yake faruwa ba a yi kokari lalle ranar asabar kawai ki turo da kaya ku zo ku kawo ko me ya samu a tarkato a kawo za mu zauna mu yi magana kawai ni dai ki amsa min ki ceto to shikenan Allah ya nuna mana ne za a nuna ya isa da iko da mallaka wata 9 ai ba wasa ba ne inda mata yake mun da ke san wallahi Allah ne suke tsare gada Ashe ba za ka zo? da gidan Ya kama shi ne. da kane ki so nake to tsaya ma da abin da ke san jama ni zan ba What's my special dish? ki same na cikin da annaba ni zai dawa fasa zuwa ma wannan To shi zan baka.
To shi kenan na samu aiki a wani kamfani har ma sun kira ni interview. Gaskiya na ji daɗi. Kun ji daɗi ko na ji daɗi? Ina ne kai ka da ina baka na sani. Ka ce ko nan ne zan fara watan ke kuma da ganin sarkin fawa soyayya da zaki. Salamu alaikum masu gida ko ba sa Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sadiya ki gaya min gaskiya, gaya min halin da ake ciki. Wallahi Allah ban san komai. Ka ga yadda ka gansu wallahi ni ma kan gansu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum hajiya. Salamu salamu Allah ya kawo. Sannan ku da zuwa. Bismillah. Ina gajiya? Ba gajiya. Kuna lafiya? Lafiya ya gida. Lafiya. Muna ta sallama da Lafiya kuka ini? Ina wuni lafiya ba. Lafiya muka zo. To, Kayan auren ne muka zo da shi. Ga sun duka. kayan auren mu. Ban gane kayan auren mu ba hajiya. Kuma wanda yar mu yan nan gida? To ai ni ban san hawa bane sai na ji sauka. Kamar ya ba hajiya. To ai ni ba a gaya min cewa za a kawo ni kayan Sadiya ba. Kuma ni ban yi magana da babanta yau za a karbi lefe ba. Kuma idan har zan karbi lefe, ai bai kamata ni in saya ba ko? Kin ga dai akalla a kasar na aika wa yan uwana da ita yata ta zo ta taya ni a karbi lefe. To amma a gaskiya mu kuma hajiya mun gama magana da Alhaji Sa'ad ne dan da shi muka yi magana akan cewa lallai kar a yadda a wuce yau a kayan lefen nan yau. To shikenan. Ne dalilin da yasa kika ga wannan. Na ji na amince kuma kun kawo lefe. Kada a yadda a wuce yau. Ni kuma lallai ba zai wuce yau a gidan nan ba wannan lefe. Kamar yaya hajiya? Ai yadda kuka kawo akwatunan nan za ku ɗauke su kuma yi da su. Saboda kwata-kwata ma ni an nuna mun ban isa ba ni da iko. Ai ya kamata ko yaya za a kawo kaya ko za a yi shawara da ni. A ji ta bakina kuma zan tuntuɓi yarinya in ji. Kuma haka. Tashi mu ji ba sai kokon. A wai in ji Allah ya huci zuciyar masoya annabi. Wulaƙanci. Ana kiyaye ku gaida gida. Gida lafiya. Zancen banza zancen wofi. Bari ya zo ya same ni. Lokacin da zai aure ni haka yawa iyaye na ta tsiye? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A sannun ku da zuwa. Sannun ku. Kai. Sannun ku. Yawwa. Biya gida. Lafiya kalbirin. Sadiya, me yasa ba kya son gaya min gaskiya? Idan ba za ki auri wani ne ya kamata ki gaya min. Sai na miki addu'a. Allah ya baki zaman lafiya a gidanki. Na taɓa ganin wannan wulaƙanci da lafiyar ka baka mutu ba gida wulaƙanci. Ka sa mun duniya da kai. Taba. Na'am Alhaji. Yaya. Sannu.
ya ne wala da mun zo matar ka ta kan wulakanta mu ta tun da mu har kiran mu take mahaukata saboda mun ka sha'anin arziki alhaji na gara ma mun kama magana nan da kai ashe ka san baka shirya da gidanka ba mun zo ta tozarta mu ta wulakanta mu ba ta wuce da kayan mu subhanallah to abin da so da ku ta ba ku Muhammadu Rasulullahi ku zo ku koma gaskiya alhaji ba zai yi ba sai dai wasu daga cikin dangi a turo su amma ni kan ba zan ƙara koma a cikin gidanka ba haka bane ta ba taba ko ba mu da so da ku ba zan koma ba samu su kinga taba wallahi ni kai na ba samu kai ka shege kai zo na kai tara banza mu bi kai bari mu maka daga yau sai yau kada sace ganin ka a tin nan kada ga mu kamar ya kawo wuce dan banza mu bi kenan ta fara fito wuce ba wuce ba wuce ba ke ba kike dawo mun basi ba kin ga ba kike dawo ko to ba wuce ba wuce wallahi zai biyo cikin da tuka kana wuce kamar lafiya ina zuwa mutane za a bada mutum ba za a cikin gidan nan da ce ba za a bada mutum ba za a cikin gidan nan wato ke ce kika tattara yarinya kenan kika sa ta shiga mun iska tana sa mun a cikin gidan ko ke ta ce wannan ko to shi kenan yaya menene a to na zo menene ne amfani ne to wallahi tallahi bari ga muku wallahi ba san ba billahi da ziba ta yi ba gaba ɗaya kuma bai san wallahi tashi da ku yanzu ku dauki wannan akwatin naku kuma da cikin gidan ku ina sajiya ne fa suka turo suna hanya kaya ma suna tafi wannan so mun taɓa ne Allah ayi addu'a maza kar Allah ya sa su so domin rage muku ba shi cikin gidan billahi da ziba su tashi su tafi ina ga Allah ya sa za a bar su ne ba wanda ya zo da su ne to shi ke na sai in nuna mai isa ba za a ɗauka ba ya sun zo ke to gafara sai dai ni ma in bi su kuwa ya ke kuma zo guda masu mutunci za ka wuce a kanta ba abin da ya mata zafi to shi kenan to gaji ba mu mata zafi amma ba kai kadai ka haife ta ba ni ma ina da iko don ƴata ce ke za ki aure da ita amma ra'ayin yarinya za a bi ko wanda take so shi za ta aura dan ni ba kwani da kai ba a min dole ba ku da hankali to ni ba da iyaye na suka faɗa mu ne ko kan kawo shi kika zama da wani ka sa cikin ne kai billahi na ga ku ba da ga ku wallahi bari da ruwa ne fito Darling, Buhari ne. Buhari wallahi ban ma sai zan je ga wannan matan nan da suka zo. Ashe dangin Alhaji ne. To wai shine suka zo suka kawo kayan aure shine Hajiya ta kore su. To kuma shi ma Alhaji nata dangin sun zo shine ya kore su. Da Allah kakki damu. Na riga na fahimci halin da ake ciki. Yanzu menene abin yi? Yanzu so nake ganka. Ya kamata dan baki iska na kwana biyu saboda hankali ya kwanta. To ka jira ni da yamma zan zo. Dan Allah ka jira ni da yamma zan zo. Ya tashi ina kace tashi ina kai bari billahi la ilaha illa huwa kake da kai da iyayenka wallahi da baka fita hanya ne ba zan wulaka ta gazo daga ta iyayenka na ga maka wallahi kake yi ranka zai muku baci na ga maka ka fita hanya ta wallahi na ga maka to ke kuma dubanci wanda wurin daga yau na kwaci ta zama tawa in ga abin da za a yi wallahi na ga wallahi na Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My telephone catch fire. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My telephone catch fire. What you have with telephone? Okay, no problem. I think it's no problem. 3 minutes. 3 minutes plus 10 naira, that's 17 naira. That's 17 naira. Bring money. Yanzu abinda nake so ni da kai. Kai hakuri zan kawo kudin nan. You not get change. I'm not the change. I get change. No. Zan kawo I'll bring it all. Ka kawo mana. Wallahi kudin ya fadi. Ya fadi. Ya fadi wallahi. Kudi ya fadi koko kana koko non ka ya fadi. Oga
Abeg plus abeg na two abeg. Abeg na abeg. I say abeg plus abeg. Bring money. Bring my money. I say abeg. Bring my money. Bring my money before I count to 3. Bring my money. I'll bring the money. I say bring my money. I say abeg na abeg plus abeg na two abeg. Abeg plus abeg. You are crazy. Give my money. I say bring my money. Zan baka kudin ka oga. I go break your head. Bring my money. I go break your head. Bring my money. Allah ka haƙuri. Na two abeg. Na two abeg. I'll pay you your money. Pay my money. Zan baka. You no pay my money. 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 I no go break your head. Say that I break. Da Allah ka haƙuri. Bring your. You bring this uncle upon you put for hand. Bring the uncle. You never know me. I say you never know me. I'll bring the Come money. on. I'll bring the money. Zan kawo kuɗin. By the time you bring the money, you collect your shoe and you are go. Idiot. You don't get money and you play with my phone. My telephone. How much I spend before I build this thing? Huh? You are here calling I love you. Kuɗin zan kawo kuɗin oga ka bani takalmi. Allah zan buga baki ka noma. Haka zan tafi ba takalmi. Kana bi ni takalmin ka rike agogon mana zan kawo maka kuɗin ka. I say find your way. Before I count 3, leave in this place. Come out, idiot. How much I spend before I get this common telephone? You are here destroying my business every day. 17 naira. Buhari lafiya? Ko jikin ne? To ina babban bakin ciki na a yau shine baban Sadiya ya ce ba zan auri Sadiya ba. Yanzu maganar da ake ma za a bada ita ga wani dan uwanta. To Buhari mu bar wa Allah. Ta abin da Allah ya akan bawansa daidai ne. Ni ba rashin aurenta bane yake damuna inna. Zaman kiyayya da bakin ciki da za ta yi a gidanta. Ka yi haƙuri. Ita kuma yarinya in rabonka ce Allah bayan da bai iya ba zai iya canza lamari zuwa gare ka. Saboda haka yanzu ka yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Kai kuma ka yi haƙuri kaji? Tashi ka shiga ciki. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ma za ka sa ni a damuwa. Tashi ka shiga ciki.
Hassan ya ka zo da nan kana ta tunani ka sai yarinya ba san ka take ba ka zo mu lalle mutum ka juna ka sani a gidan ma in saka a gida ba wani abu ne ba ke fitar kaza na ga miki fitar kaza na ga miki fitar kaza kin ko ha ba su kasa ina san sai ki lallabi bari lallabi ki ba na ji bari lallabi ba dole ne an ji ba abu dole ne idan mu ci wasa ba wallahi ba zan ba sai in tuttusa ki a gidan nan wallahi ha ba sai ya kake mun haka ne ha Hassan
lafiya alhaji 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 ne da nayi sannu yaya ya faru wani me ya faru ga yarinya hannuna kana kallo to kin ga ko kin ga ta ko tun farko na riga na ga miki da kin bari an hada yaro da Samir an daura musu aure da an ba ta faru ba to kashe ta kashe ta kashe ta to amma kai kuma da ka kulle ta a daki fa tsawon kwana 3 yarinya ba ci ba sha ni ka bani ruwa ka ishe ni da neman zance to ina zuwa amma fa abin nan alaji ya bani mamaki Allah karamar yarinya kamar wannan jinin ta irin wannan hawa ai ko babban mashin aka kawo mana iyaka irin hawan jinin da zai gani an yi alhaji wannan yarinyar ba ko wani abu da yake damun ta babban da wannan to ni dai likita fi sabilillahi ba zan iya maka wani cikakken bayani ba amma uwarta za ta iya fi na sanin abin da ya kamata ta faɗa gaba da yarinyar nan domin ita ce ko da suke tare tana da mai da ta saboda tana da gumbar kawo da yanya ga hanya gudu da zo da ta dauki jiki da wata waje sai ka ce wani abu na hauka ya kamata mu samu serious option wa alaikum salam sannu ya jikin Rana ashe da rabon ganka kafin na mutu. Sadiya ki daina faɗan haka. Ki daina faɗan haka ba mutuwa zaki ba. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. I'm sorry. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.